malam ya kulle khati'ak ka sani abinda duk ya same ka babu ta yadda zai kuskure maka haka Allah ya rubuta zai same ka babu yadda zai kuskure wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak wanda ko ai kuskure maka to da mace ba zai same ka rufi'atil aqlam an dauke alqalba an daga alqalba wajaffatis suhuf takaddusu bushi an rubuta komai komai na kaddara kataballahu maqadiral khalq قبل خلق السماوات والأرض